Ya kamata a rubuta ɗan sanda, ɗan adam, a haɗe ne ko a rabe ne? Yau zan yi bayani game da wani ɓangare da muke yawan kuskure a rubutun Hausa, musamman inda ake samun kalmomi biyu ko fiye da ke haɗuwa su tayar da kalma ɗaya, abin da masana ke kira harɗantawa. Wannan ɓangare ne mai faɗi, amma bari na fara da harɗaɗɗen suna mai tsarin ɗan da ake amfani da wata kalma a samar da wata kalma ta daban. Misali, ɗan sanda. Kalmar ɗan sanda haɗewa ake yi ba a raba ba, kamar yadda muke rubuta sunayen yanka kamar Ɗangote, Ɗantata, Ɗanƙwairo, Ɗan inna. Ko da yake suna farawa ne da babban harafi kasancewar sunayen yanka ne. Kalmar ɗan sanda na iya farawa da babban harafi idan ta zo a farkon jumla. Amma dai masana na ganin kuskure ne raba kalmar ɗan sanda domin kalma ɗaya ce. Haka kuma kalmar ɗan adam. Kalma ɗaya ce, idan kun lura akwai alhamza saboda wasalin a da za a yi amfani a tayar da kalmar ɗan adam maimakon a rabe. Mukan yi kuskure idan aka raba kalmar kuma a rubuta baƙin farko na ɗan adam da babban baƙi. Amma ana haɗa kalmomin ne tare da amfani da alhamza wanda zai tayar da kalmar ɗan adam. Zan ɗora a bidiyo na gaba tare da kawo wasu misalai har ma da kalmomin da ake sanyawa karan ɗori.